Na zo gaida mai gidana Aliyu Harazimi. Mun zo gaida mai gida Shehu Aliyu Harazimi. Ya sarki ka yau salatin nan mara adadi, ali sahabu masu girma babu madadi. Shek Tijjani mai gida na Jilani Sayyadi, Shehu Barhama baya gwarzo a gaida malami. Ya dattijo mai kanawa Aliyu Harazimi, na zo dan na samu haske a bani lazimi. Duk dan arziki ashe dai bai raina malami. Shehu Aliyu mai gidan Katsinawa Harazimi. Mun zo gaida mai gida Shehu Aliyu Harazimi. Ya dattijo mai gidan Hausa Aliyu namu ne, ku kuka kauda damuwa ta na yabe ku dole ne. Kai da ganin shi mai gidana Aliyu sirri ne, ko yaushe yana cikin zikir Aliyu Harazimi. Shehu Aliyu kun rike rabu da ɗaha shugaba, mu a gare mu baba dattijo Aliyu ne uba. In kuka bani tofani ma na tsere yan uba, san ku a zuci na ta girma Aliyu Harazimi. Mun zo gaida mai gida Shehu Aliyu Harazimi. Shehu Aliyu ga mu mun zo a ba mu jallabi, ko an ki ku ko ana san ku dole ne abi. Na ga maza a yanzu mata sun ɗaura kallabi, tun da na gan ku yanzu ni ma na daina zillimi. Ya dattijo mai gidana Shehu Aliyu masu suna. Shehu Aliyu ga mu mun zo, suna na Sadam na autan Shehu ya Harazimi. Mun zo gaida mai gida Shehu Aliyu Harazimi. Shehu Aliyu garkuwa ta fili da zahiri, yau a gidanka ga mu mun zo mun yi ayari. Dukan inda za mu je Rabbi ya kauda haddari, ba mu zama da masu kin Shehu Aliyu Harazimi. Mun zo gaida mai gida Shehu Aliyu Harazimi. Dole na tashi na rawata kamar aran biki, sai an tankaɗe ashe dai in za a ɗau tsaki. Na san dole wata ran raina za ya bar jiki, a roƙa mana Rabbi sarki Aliyu Harazimi. Rani ko da damuna san ku akwai a zuciya, yau mun daina ɗange shi kuma mun daina shan wuya. Wani yayi mana dariya dan an bashi dukiya, ai mu ba mu damuwa tun da akwai Harazimi. Mun zo gaida mai gida Shehu Aliyu Harazimi. Zan ɗan dakata anan Shehu Aliyu Harazimi, ba komai a rayuwata a daɗe ni ilimi. Ni almajirin ku ne Shehu Aliyu Harazimi, sai na sa da mai gida autan Shehu malami. Assalamu alaikum masu saurare, kuna sauraron wannan kasida ne daga bakin almajirinku Sadam na autan Shehu. Domin ƙarin bayani a kira wannan lamba kamar haka: 09029976240. Na zo gaida mai gida Shehu Aliyu Harazimi. Mun zo gaida mai gida Shehu Aliyu Harazimi. Ni dai ina da mai gidana Aliyu Harazimi.